Assalamu alaikum masoya shirin mai suna Fano Match. Kamar yadda kuke gani ga kujera guda biyu, yau ma mun kawo muku wasu masoya guda biyu wanda ba san junansu ba. Za mu ba su dama su tattauna domin muga abin zai match ko ba zai match ba. Don haka ku biyo mu ga yadda abin zai kasance. Na ba ku lafiya. Assalamu alaikum. Amin alaikas salam. Ya kike a gida? Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Ga mu a teburi ɗaya, ban san kyau ki san ni ba. Ƙwarai. To, ni dai sunana a Sadiq Dutsen ma. Ɗan garin nan ne na aka haife ni na taso. Yawa ku zan iya sanin family background ɗinki. Ni ma dai haifaffen 'yar Katsina ce. An haife ni a sabuwar anguwa, a nan na tashi, na yi primary school na secondary school kuma har yanzu muna a nan. Har yanzu a sabuwar anguwa kuke? Ke yanzu let's say mun yi settling nan, mun samu match. Idan zan zo wajenki wata unguwa za mu rika haɗa appointment ko nan zan zo, saboda ni gaskiya ina tsoron sabuwar unguwa. Yawa kin san halin 'yan unguwar ku sukan ɗan tattaɓa mutane dai, ko ba gaskiya ba? To, magana ka kusan haka take amma sai dai idan ka yaudare ni ne. To muna da su a aje dama. Sun san Aje? Kai. To ke in the first place me ya kawo maganar yaudara? Ba rami me ya kawo rami? To yanzu me yasa ka ce? Duk wanda ke garin nan ya san halin 'yan unguwa. Wucewa ma ba ma dole sai kana da budurwa unguwa ba, wucewa ma mutum yana iya zuwa yi. Mu nan gaskiya sai da hujja. Kamar dai irin kuɗin nan. In ya kuka je kuka ɗan. Na ji kin ce irin mu kamanya. Misali, idan komai ya settling a nan, ka yaudare ni, kuma za su gani fa. Tirire za ki riƙa yi kina cewa. Ba zan yi tirire ba amma za su ganka. To ke da ni da ke ai mu muka yi so lasse mu muka yi soyayyen mu ta yaya za a san na yaudare ki? Ai da mu da su duk makwabta ne ka gani. Shi ne nace to yanzu misali tunda kin ce lasse yanzu na yaudare ki. Kuma kin ce makwabta ne. Shin iya yaudarar ce kuke sharing ko kowane move na rayuwanku kuke sharing ma juna? Yawwa magana da kai ta baya kake cewa za ka je idan za ka je wurina za mu samu wani wuri ne mu haɗu? Ko kuma a'a ai gidanmu za ka je. Ni ban ƙi ta gidanku ba to amma me? To abin da nake maka nufi idan ka je gidanmu kaga muna makwabtaka da su kenan. Za su ganka. Na yadda. Yawwa to abu ya je da aka ce ai wannan yaren an fasa kaza. Shine na ce rere kuke mu junan ku kenan. A'a suna ga sanin komai mana. To in baka gaya wa mutum abu ba ya za a iya sani. To ai mu kannansu ne sai mun zanna mun ba su labarin abin da ya faru su za su gano su dau hukunci. Ke yanzu a matsayin ki na mace baki iya danna abu dole sai kin hiddo shi. Gaskiya. Aka ce mace normally an ce mace tana da ya ake cewa zarhin ciki. To ku ƴan boko ku kawai open ce kenan ba wani. Muna da zurfin ciki. Su kuma na gaya maka ba dole sai ka faɗa musu abin da aka yi ba. Su za su gano kuma su ɗauki mataki. To shikenan. Me matakin karatunki? Na gaya maka na gama primary na gama secondary daga nan kuma ban matsa ba. Bana kika yi jam? Nawa kika ci? Ban duba ba. Biki dubawa? Tun last month ake duba jam. Ya aka ke biki duba ba? To ban duba ba ne zan duba. Me yasa biki duba ba? Haka na. Beiwa. Ni ce fa ban duba ba. Ake ji. Daga ni sai ke wurin nan. Ya aka yi biki dubawa? Kawai ban duba ba ne. To that means kenan baki da interest akan karatu. Kusan haka. To tunda baki da interest akan karatu business yake so ki koyi? Ina da wannan. Wani kalan business? Kowane ya kama. Wani kalan business? Oke kai kana ganin business ɗin za ka iya yi ni ba zan iya yi ba? Ba za ki iya ba. Ba za ki iya ba. Ba zan iya ba? Ba za ki iya ba. Wane irin business ne kake yi wanda kake tunanin ba zan iya yin shi ba? Ba za ki iya ba. To ka faɗa mana. In faɗa? Yanzu za ki iya bouncer? Kin san me bouncer? Ba zan iya ba. Yanzu me yasa biki duba jam ba? Kawai na gaya maka ne. Ba ki to wace kalan sana'a ke so ki? Duwa da ta samu. Kaman wace ke ai tana iya yiwa akwai irin business ɗin da kana gani kake cewa da a ce ina da capital zan iya investing akan wannan business ɗin wani kalan business ne irin wannan. Sai na lana na yi tunani. To ke baki da alƙibla. Wallahi baki da alƙibla. Ke kin ce kin yi jam. Kuma kin ce ke biki dubawa kin ce baki da interest akan karatu. Kin ce kuma kina son ki business. To amma ba ma ki san wani business zaki ba. Anya
Duk wanda ya faɗo kawai shi za a yi. Wannan ba magana ba ce. Wannan ba magana. To yanzu abin da zai faru, Yanzu dai ki je ki duba jam. faɗa min a daina wannan magana yanzu. Ka faɗa min me kake so dangane da yarinyar da kake so ka aura. To ni gaskiya fantasies gare ni akan macen da ake son aura. Kin gane? Yawwa. Hakan na Ɗaya. kyau. Tashin farko, tsakani da Allah ina son kyakkyawar yarinya. Ina ce miki kyakkyawa, ina nufin fine girl. Dan ban san in auri mummuna in zo ‘ya'yana mahaihu ‘ya'yana su girma in zo ina neman masa miji da kyar. Ai magana gaskiya. Yi dai family ɗin mu dukka kyawawa ne, ni ma kin gaban da muni. To kin ga in dai family ɗin mu za a biyo kowa yana da kyau. Amma macen da zan aura dole ya kamata a ce tana da, kin dai gane. Ok, tana da kyau? Yes. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma a ce ta iya girki. Kin iya girki? Ban gane na iya girki ba. Tambaya ce. Na iya. Me kika iya dafa? Me dish ɗin da idan kika dafa za ki ce yen na iya girki? Fried rice? Fried rice. Da me ake haɗa fried rice? Yanzu sai na ƙara fara maka da me yake haɗa fried rice? Ki gaya mun mana. Fried rice ɗin? Shin ki gaya mun mana. To na iya dambu. Dambu? To, ya ake cewa steaming ɗin shi kike yi ko ɗallin bisa ɗallin yake? Ka dai sa yadda ake dafa dambu na gargajiya ko? Yawwa to haka na iya. Ya samu sakale da gyaɗa. Wallahi. Allah. To ake da shinkafa kin iya? Garo. Na iya garo abincin mu kenan mu Katsinawa. Wannan haka yake. Amma tsakaninki da Allah kin iya abinci. Sai mai ta tambaya da kake. To ai yanzu ba a ganewa yanzu kawai packaging ake yi a samu a dan buga ma mutum abu kawai a wuce. Kin gane? Duk da dai yanzu ma ko na tambaye ki ba dole bane in gane. Akwai abubuwa sosai ma ban da wannan. To shikenan we come back to that later. Me na faɗa miki abu biyu kenan na gaya miki? To, na uku shine ina son yarinyar da tana da exposure. Kin gane? Tana da exposure, ta san me duniya take ciki. Kin gane? Ta iya soyayya. Kin san akwai yarinyar da zaki ga komai alhamdulillah. Made ne. Ba mu tabbata ba. Akwai yarinyar da zaki ga komai alhamdulillah amma aka zo magana she doesn't know how to talk. To ake alhamdulillah da ɗan sauki dai. For now, ba mu san in muka ɗan maybe irin ko ƙarfe 9 haka muka ɗan abin gannan ila za dai ban dai sani ba dai. Yawwa. To wannan dai a takaice kenan. To ake me kike so da game da namiji? To ni ai abubuwan ba su da yawa haka. Rin gyara zama. Abubuwan da nake so game da namiji ya kasance da fari da yana da sana'a mai kyau. Abu na biyu kuma ya kasance baya da irin kula-kulan mata haka. Abu na uku kawai ya kasance dai irin mutum mai martaba mafarkin biya mace. Tunda ni zan iya faɗa maka wani abu. Baki yanzu baki da mafarkin ma. Ta aka ka gane? Yo kin ce baki son karatu sai business kuma business ɗin kin ce ki baki da ma wani business wanda ke da interest akan shi. Ni yanzu kaga ni ina waka. Wace kala waka ta bege ko ta Islamiyya ko ta? Kowace. Ana kasida, ana mana. Ana dai tabawa abubuwa da ke. Ai ban ganki da tarbi ba. Ba irin wannan ba. Tsakaninka da Allah kuma sai a dinga ganin ka da tarbi. To kina kasida ba zan ba ki ganin da ake yi. To me wannan? Ba wannan ba haka ake yi ba. To wannan ya fi sauki ne. To gaskiya ke ba da kike ba tsaya. Wata kalar waka kike yi? Ina da kasidu kuma ina da waƙoƙin nanaye. Sharp. Da sauransu dai. To dan rera mu ya murya take. Ko ba zan maka ta wani da nayi koko a takin mana wanda kika rubuta kaman ya ko ba. Kaɗan. Kai mai sa'a ne, samun kariba ne, kai mai nasara ne, kyawu halitta ne, kyakkyawa na ce ba, kana da kyau ko ban faɗa ba, ni zan faɗa ko ba su so ba.
ko ba su so ba, ina son ka, ina son ka, ina son. Wait, calm down, kake sa na bacci. Gaskiya kin yi waka to ai da tun ɗazu da kika ce baki da interest akan karatu sai ki ce mani ga bai wanda ke gare ki duk ba sai an zo na daddanna maganganu To ba. ai misali kaga ba kowa ke ɗaukar irin wannan abubuwan ba kuma kowa ke yarda da su ba. A'a, ni ai da kin mun bayani tun farko saboda akwai cikin fantasies ina abin da ban gaya miki ba. Shine kin gani ina kallon Indian movies sosai. Kuma in dai kika san Indian movies za ki ga irin a kitchen haka za ki ga mace ta taho irin da frying pan haka tana mijinta waka. Kuce hota he kin gane irin abin. To biki gaya min ba. To ai yanzu na gaya maka. To gaskiya kina dan ƙara shiga raina ba laifi. Sai me? To maganan waka. Mhm. Kin ɗauke ta as career ne ko hobby? Na ɗauke ta a me? As career ko as hobby? To ni ma zan ce. A ansa zaki bani. To ni dai kawai na san wannan burina ne kuma mafarki na. Ka gane? That's a career kenan. Kuma na ɗauki abin da muhimmanci. Sannan kuma ban san wani wai ya shigo rayuwata irin dan ya ɓata man abin da nake so. Bai ɓata yake? Abin da nake so mana, ka gani yanzu ina son waka. Idan wani ya zo ya nuna shi ya na zai amma in daidai na wakan nan. Abu ne da ba zan iya ba. Ki dai gyara maganarki. Serious? Ki dai gyara maganarki. Yanzu misali. Dangote ya zo sai ya ce zai aura miki yana da ɗa? Dangote na da ɗa? Ban sani ba. To let's say shi sai ya zo tusta ki ya ce ina son ki kaza amma ina son ki daina waka. Zaki Dangote? Misali. Sai ki ce baki aje ba? Ina. You are not serious. Burina ne fa. You are not serious. Burina ne, mafarki na. Yanzu me abu wanda ka fi so kake jin idan ba shi ba za ka iya rayuwa ba? To, an iya ce miki zuwa jin. Za ka iya daina? Ba Saboda ni? Ba zan iya daina jin ba. To me yasa mafarki na zai zama? Aiki ji. Tsaya in ida ma. Ɗaya bane ba. Ka tsaya in ida ma. Ba ɗaya bane ba. Ka tsaya mana. To a zaune nake. Me yasa ni mafarki na zai zama gajeren abu kenan ba za ka ɗauke shi da muhimmanci ba? Ba ban ɗauke shi da muhimmanci ba. Kin gane ba ki haɗa wannan abin ganin ina ba abin da kika tambaye ne da naki. Kin gane shi music babban abu ne. Kin gane yanzu misali let's say ni yanzu zan iya fahimta ki maybe zan iya gane music lafiya lau kariya ne mai kyau. Kin gane ana making a lot of money a cikin music. Amma akwai wanda ko duniya za ta haɗe ba za ki taɓa convincing ɗin shi wai ya ban mata shi ta music ba. Kin gane saboda haka ba. Saboda ita ba ya Adam ba ce? Ni dai na gaya maki kuma ke ma kin sani. Dama da irin ka kuke amfani. Kamanya. Mana. Yanzu misali let me give you an example. Yanzu da zuwa kika ce min ke nurse ce ko ke midwife ce. Kika ce kina son ki ci gaba da practicing. Ni waye da zan hana ki? Misali ko na hana ki kina tunanin family ɗinki za su iya bani ke kawai haka nan kuma in ce na hana ki aikin ki? Amma kawai ya zango lafiya. Kowace mace tana da nata mafarkin ko? Za ta iya yiwa ita tunda ta tashi take cewa za ta zama likita, za ta zama wace ce, kowa yadda kake da mafarki haka kowace mace take da shi. Na haita ban. Yanzu misali kenan shi aiki daban, zuwa aiki daban, yin waka daban. Daban. To me yasa kuma ainihin mafarkai ne naga? Kai za ka iya barin sana'a ka takamaimai saboda ni. Ke yanzu in banda abinci fi sabilillahi. Ni yanzu sana'a ta kamar yadda na ce miki architect ne. Karatu na je na sha wahala, na yi zuwa na kasa bacci saboda karatun. Kuma da karatun nan nake cin abinci sai ki ce in daina. To ni kuma shi ne kake ce man ni in daina abin da nake yi saboda kai. Wannan ba ɗaya bane ba. A'a, ni ka san wahala da na sha kafin in kai matakin da na kai yanzu. Wahala sai kika. Har yanzu ma muna ciki. Wata kalar wahala sai kika sha? Wannan abu ne da ya kasance mafarki na ko ba haka ba? Yawwa to kai ka san dai ai ba ta sauki za a nema ba. To. Sai an sha wahala. Let's assume maybe mun yi settling anan. Maybe za mu yi aure ko mun yi aure. Ki convincing ɗina ta yaya how am I going to put this? Ki convincing ɗina ta yaya zaki abin ganna zaki coping da music. Kin ga dai na ɗaya akwai cuɗanya da maza. That's the biggest abin gannan ma.
wannan producer namiji ne, wanda ya ake cewa event planners na maza ne, su kansu fans ɗin maza sun fi yawa. Kin ga duka music harkar cuɗanya da maza ne. To amma dai ka san duk waƙa da aka je studio aka rera sunan ta waƙa ba? Kamar yadda na ce maka akwai kasida, akwai waƙa ta nanaye. Duk ki daina wai domo baya. Yanzu. Tsaya, na ce miki music duka cikin shi maza ne. Maza ne. To ta yaya za ki rika cuɗanya da su kuma? Ni ne nake son fahimtar da kai. To ina jin ki. A cikin waƙoƙin, ai akwai kasida akwai kuma waƙa ta soyayya. Za ka yi waƙa ta soyayya ne wadda kowace mace za ta ringa wannan da ita tana maka using sound don wani saurayinta can dai murya ka ta tafi ka gane? Ko za ka yi kasida ne saboda masoya manzo Allah su dinga ji. Yanzu bi ki gane ni ba. So nake in tabbatar da calm down. Yanzu ke music kin ce kina son ki making kuɗi da music. Yanzu duk waƙar da na daidai ce. Calm down. Daidai ne. Okay, daidai ce? Daidai ne. Waji ina jin music. Yanzu kin ɗauki music as career kina son ki kuɗi da music. Let's say duk da ana samun kuɗi ta platforms, ta music platforms, amma ai kina son ki je show a rika tearing ɗinki ana miki ihu. A show ba dole ba ne. Zuwa show fa. Zan iya haƙura da zuwa show. Zan iya haƙura da zuwa show mana, kawai dai waƙa ce ba zan iya daina. To yanzu ya za a yi wajen recording saboda dai studio da maza mi. To kaga don gudun zargi sai ka shirya a tafi tare da kai ba? To ni kuma tun da wanda aikin yi kenan kawai zai ta abun in ta binki studio. Kenan abin da matarka take so kai a wajen ka rashin aikin yi ne. A'a. Ni yanzu ba yanda za a yi in aje commitment ina yanzu studio. Saboda baka darata mafarki na. Ba wai ban darata mafarkin ki ba. Tun da dai hannu baki kina music na yadda zaki music kin ga that means na darata mafarkin ki. Ni fa zan aure ka ne saboda kawai ka zama abokina ba, ka zama yayana, ka kuma zama mahaifi. Wannan abubuwan uku ai ana son su ba. To na ne kuma ka raka ni waje ba. Baban ku zai iya raka ki studio? Mana. To ni ba zan iya ba. Baban mu zai iya raka na studio. Ni ba zan iya ba. Me yasa ba za ka iya ba? Ba zan iya ba. To ka gani shi kuma baban mu bai nuna min bambanci tsakanina da wani ba. Wanku daban ni daban. Magana yana fa. Yayanki daban shi ma. Mu saurayi na fa. Shin yanzu yayanki zai ba da sadakin ki ya aure ki ne? Ba ni zan aure ki ba misali. Kuwa. Amma kuma kai. To ya ki haɗa ni da yayanki ba ɗaya ba ne. A'a kawai ka gane mutunta abin ni da nake so ba ka yi. To shikenan za mu dawo wannan maybe in mun yi mat za mu yi magana akan wannan. Za mu yi kola. Me jan tabinki? Kai fa? Tsaya. Ne me blood group ɗinki? Blood me? Blood group. Blood me? Group. Grow? Blood group ɗinki. AB. AB? Ke san waƙa kima ya sa ma dikin ma rikice ko? A kamar yana rikice? Akwai blood group AB? Mana. AB na gete? To. Da akwai su. To yanzu bari mu kira host ɗin mu ziyar da ra'ayi. Saboda abubuwan sun ɗan saboda kin iya waƙa ki ta yi daɗi kuma kin ɗan iya dafa abinci. Wa dai magana dai zuwa zancen nan dai za mu yi reviewing ɗinta bari mu kira host. So assalamu alaikum Malam Sadiq. Da kai ga Hajiya Maryam. So an ce ladies first ba? Bari mu sanar tambayeta. Hajiya Maryam, tsakanin tattauna bukai da ke da Malam Sadiq. Abin yayi match ko bai match ba? Da saura dai. A sawa da saura. Akwai abubuwan da nake so game da shi, akwai kuma waɗanda kawai ba zan ce ban so ba amma dai. Kamar wani abubuwa ne kike so? Kamar misali ni na ce mashi ina harkar music ne, to shi kuma ya kawo complain haka sosai akan abu. Bai yadda ba kenan. Haka magana. Ta nan ɓangaren ba kya so? Ta nan ɓangaren gaskiya. Ta ɗayan ɓangaren ba? Ta ɗayan ɓangaren komi daidai. To yanzu ya yi match ko bai match ma? Shiru. Koko dai in ji ta bakin sannan ki bada asa? Ya yi kawai. Abin ya yi match ba? So fine. So Malam Sadiq, ka ji abin da Hajiya Maryam ta faɗa? Ta ɓangaren ka abin ya yi match ko bai match ba? To, gaskiya 50-50. Okay. Ta wani wurin ya yi, ta wani wurin akwai issues. Ta wani ɓangare ne ta wani ɓangare ne bai ba? To, inda ya yi ka gane, in Allah ta iya girki.
Ok, har ta dafa mu abinci ne nan ka ce ta dafa mu abinci ne ka ce me? Ka san menene? Tunda ta ce min ta iya. Ka yarda da ita kawai. Ai Dama ai ana son reason ka gane background ɗinta yadda ta gaya mu. Ka gane? To, da kamar wuya background ɗinta inda ta fito ta ce wata yi. ai ka gane ni ka ma burge ni ka san dama ita soyayya ana son yadda a cikin ta. Idan ka yarda da partner ɗinka inda ce ma abu A ɗin nan ne ka sa mara ka A ɗin ne to insha Allah za ku samu zaman lafiya. In kun fahimci juna kenan. Yana. To ina jin ka bayan wannan kuma ba. Ko bayan wannan tana da murya mai daɗi. Yeah. Mun gani da kuka ka fahimci haka koko. To ta mun waka kuma kai yanzu irin in kanka ya dan dau cajin nan ai maybe kana da wadda ta dan yi cooling temper ɗinka. Kuma ka san shi misali da relationship ko aure it's all about peace. Ka gane? To probably kamar yanda voice ɗinta na ji kamar akwai peace a ciki to ƙila za ta iya bada peace ɗin na amma dai ban sani ba. Yawwa. To wanda shi kuma ɓangaren da bai ba. Yawwa. Gaskiya maganar music ɗin na akwai gyara a ciki. Menene matsalar da kake gani akan harkar music? To maganin music ɗin nan abin dubawa ne. Ni yanzu ka gane ina jin waka. Ka gane? Ina jin waka na san ina na tunan music misali. Ko na san abin da na sani a music. Amma me maganganun da ta yi ka gane misali nan not ka gane a nan musamman ma ka tsana kai ka san ba komai bane ba wanda idan wa'ancin sun yi normalizing in shi mu za su abin ganan tana iya yiwa ni to me is normal to me but maybe family ina ba su yadda ba maybe. So kana gani akwai solution ta nan ɓangaren ko babu solution? In za ta haƙura da music ni in Allah ya hore ma kamar yadda kaga da farko na ce wani kalan business take so. To bata sani ba kila zan iya bata capital za ta fara wani business. Ba dole sai music ba akwai other businesses wanda za ka iya making kuɗi a ciki. Yanzu ta ce maka music saboda kuɗi take yin. Ta ce as career ne ciki da zai ka san ina waka? Na sani mana. To idan da kada in yi magana a ce ina goyon bayan da ko wani abu something like. Gaskiya kawai zaka faɗa mashi. A'a ai kuma ne magana nan an ɗaya cewa. Kai ka riga kai ka sani ai. A'a ka riga kai ka sani. Bambancin da aka samu ni namiji ne ke mace ce. A'a duk da haka. Yanzu in na ce wani abu akan waka kuma ana iya cewa na goyon bayan da ko wani abu something like that. Amma ni ba sai na ce wani abu a cikin tattauna da uku ɗazun ina bayan kyamara ina jin ku da kake magana waka. Ta ce idan za ka iya raka ta studio ɗin lafiya ƙalau. Kaga an ce gani ya kori ji. So kaga in kana raka ta studio za ka ga yadda take yi kuma daga nan akwai wani abin da ke zuciyarka zai fita. Kuma ta buɗe baki ta ce ba za ta ringa zuwa shows ba inda za ta haɗe da maza da wani abu something like that. So kaga ni a tunanina idan za ta kiyaye wannan abun so fine saboda abin da saka ji na ce ma haka ita waka abin ne mai wuyar sha'ani irin in ka fara so gaskiya gani duk wanda ya ce ma ka bari gani za ka yi kamar shi makiyinka ne. Haka maganar take. Dan wani yana waka ne ba wai dan kuɗi ba wani kawai. Yana yi ne saboda abin yana so. Ra'ayi shi ne ko wani abu something like that. Amma ni ba wai ina tausasa ma zuciya ba ne ko wani abu something like that. Yanzu ba ta haƙura da music in ba a bata jari a ta kan wani business ɗin ba a bata jari. Ni fago ina son waka sosai. Ke kuma yanzu. Idan dai har yanzu shi ya tsaya akan bakan shi. Akan idan baki daina waka ba za ku daidaita ba za ki taɓa daina waka ba. Kuma ko ba shi ba idan wani namiji ya zo ya ce yana so ki bari waka ba za ki bari ba? Gaskiya ina son waka fa. Wato ai ba mu ce ba ki son waka ba. Just answer. Ina son waka amma kuna waka ai. Ba zan saurara ba. Irin son da kake tunani kenan amma so ina so in rinka yi ni in yi tawa. Ka san me? Ka bata lokaci wai aka ji waka lokaci gare ta akwai lokacin da kanta za ta ce maka ta bari. Wai sai yaushe ne lokacin tana yin aure ta fara san zaman ma ni da abin ke sauka fita ma rai amma in ba za ku da waka. Wata mace ce cikin irin arewa ta yi aure kuma ta ci gaba da waka. Wannan different case kawai wannan annan different case. Allah kun za ta bari. Lokaci ni sai dai in ta kwana a sauran. Shi ba kawa yake so ya samu ba. There are other ways da za ka express love ɗinka ko support ɗinka. Ka gani kamar yadda na ce zan yi supporting inta in ba ta jari ta yi wani business ɗin.
kaga nayi supporting ɗinta. ita kuma ta tsaya kan bakanta ta ce ba wai kuɗin take so. To wai ita ba ta iya haƙura da abin ganin ɗin ba? Wannan dai chapter ko dai sake dawo da ku za mu yi ƙarita. Iya nan ma zai. Da ke iya haƙura. Yanzu abin da zai faru ni ina da shawara. Ki je ki tunani, kai ma ka je kai tunani. In ya so muna iya dawo da ku nan majini kuka yanke. Atta match ka san bayan an yi fan match akwai kuma atta match. To hakan yayi ko? To Hakan yayi. Sai yayi maki ko? Ko kun gani in kuka je kuka yi shawara sai ku neme ni sai mu ƙara zama sai mu ji wani mataki aka yanke. Haka yayi ba? So masu kallon mu nan ne za mu kawo muku ƙarshen wannan shirin mai suna fan match inda muka kawo muku Maryam da kuma Sadiq kun jin tattauna tasu ta kasance. Kuma zan ce an samu match ma ko ba a samu match ba ni ma dai ban sanya abin zai kasance ba amma ina ga za mu dawo da su mu ƙara zama mu ga abin yayi kasance saboda ita ce 50-50 shi ma ce 50-50 amma ni a tunanina abin yayi match saboda ku kanku kun gani abin a tunanina yayi match. So wannan program ne wanda duk wanda ke da ra'ayi zai mani magana a page ina na Instagram mai suna Musa Africa ko kuma TikTok Musa Africa kuma akwai number waya da za mu sa za ka neme mu. Kamar yadda na faɗa muku wannan event idan mutum zai yi shi ba wai kuɗi za a karɓa ba abu ne wanda ake yi free. So na bakku lafiya sai mu haɗe episode ɗin gaba.